labarinka Khadija wayo. Khadija dawo masoya nai kuka don rashin ki ne, tun tafi kin bar ni gimbiya yaya zanai a duniya. Tun tafi kin bar ni gimbiya yaya zanai a duniya. Wata rana ce dai muka shiri da abokaina za mu tafiya Kaduna, muka yi shirin zuwa za mu yi wasa ne na kungiya. Da safe kawai kan na ankara sai ga kara na kiran waya, Yasir ne ai yake kira, makara na idan na yi gajiya. Inusan waka ya ce mini wariya ne yaya aka yi ne, tuntuni kai ɗaya muke jira ga Faruku Yusuf da Abba ne. Muna mota duk cikin shiri kowa na faman jiran ka ne, na ce musu ku yi haƙuri kawai ni ma ɗin ai yanzu ne. Da zuwa na ai babatun jira hanya mu kawo mi ta tafiya. Muna tafiya sai na ce musu abokai ya gajiya. Yasir ya faɗan babu gajiya tana yi tabu lafiya. Abba ya ce kai kwaka dige, Yusuf Faruk na ta dariya. Shigar mu Kaduna sai muka tsaya kwatantan dig ya bace mana, a take kawai na kira waya aka ce na jira na ɗan mintuna. Sai ga wata bebi tana zuwa kyakkyawa a gurin ta bayyana, muka ce mata rami yi tambaya ki tsaya ki ji ko da na mintuna. Baki ne mu 'yan garin Kano mun zo wasa nan garin ku ne. Ita matan take zuwa ta zo domin ta yi ganin mini. Yasir ya faɗan aiko gashi kin haddi da IS a bayyane, yadda ta nunan farin ciki kwalla na gani ai idan ta ne. Labarinka Khadija wayo. Da isar mu gurin naga jama'a kowa a gurin mu yake jira, mata da maza sun cike gurin kowa sunana yake kira. Yasir ya faɗa min ya ce da ni lallai IS ka yi shahara, mai murmushi kuma ya ce mini ka amsawa wanda ke kira. Sannan mu mun gama gida muka yi nan garin Kano. Khadija ta ce yanzu tafiya za ka yi ka bar ni garin Kano. Ranan bana babu matsala da kin yi kira dole dan tuno, sanki a rai yayi bayyana ta silata kya zo garin Kano. Soyayya dai ta yi bayyana, Khadija da IS a bayyane. Kullum in dai zan ji kira ba mamaki to kiranta ne. Kwazon wata nan na kira waya na ji ta ki shiga ya aka yi ne. Na kwanta ban da lafiya ciwon kun san na rashin ta ne. Sona ta duka ya saka bana zuwa koda studio, bana iya aiki na komai koda waka ma ta audio. Ga kuma aiki na jama'a ya tara kaina wina jiyo, ga shi freedom suna jira su shira da ni kuma radio. Khadija kina ji kina
gani so na ki ya sanya ni matsala. Kin sani ina shan bakar wuya kuma ke ce dai kika zamo sila. Kin sani tunani a zuciya kuma kin tafi kin sani matsala. Na yau kuka na zuciya har ma na ido kuma ke ce sila.